ce yake arenawa. Kar da ki sauya tunani da tsawon lokaci kin jitawa. Dan Allah rike amanar soyayya ta da gaskiya. Zo ya ki taho share hawaye a kuka. Gaskiya kun Allah koren kiyama zai shallake. Sarkake zuciyar ki ta zama fes-fes maniya da ke. Ki daure kar hakan ya sama